Arewa Light A yau subscribe. 29 ga watan Septemba da muke ciki aka ci gaba da sauraron shari'ar Sheikh Dr. Abdul-Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara a babbar kotun da ke birnin tarayya Abuja, a inda alkali Justice Emeka ya yanke hukunci a yau. Sai ku biyo mu don jin yadda ta kasance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Danna mana subscribe don samun labarai na gaskiya. Babbar kotun tarayya mai lamba 8 da ke birnin tarayya Abuja ita ta zartar da hukunci kan karar da Sheikh Dr. Abdul-Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya shigar gabanta, inda ya nemi kotun ta bi masa haƙƙinsa kan tauye masa haƙƙinsa da aka yi na rufe mashi masallaci da kuma kama shi da aka yi ba tare da wani dalili ba. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Justice Emeka ya yi watsi da wannan ƙara nan take, sai dai an jiyo kuma daga ɓangaren lauyoyin gwamnati. Akwai lauya mai suna Musa Muhammad Dahuru da ya ce kotu ta yi umarnin malamin ya biya su diyya, inda wasu ke ta yada labaran cewa an nemi diyya ne ta naira miliyan 10. Sai dai a nasa ɓangaren kuma lauyan Sheikh Dr. Abdul-Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wato barista Dalhatu Shehu, ya musanta wannan zargi a wannan magana ta lauya da iya cewa za a biya wannan diyya, inda ya ce wannan kwata-kwata ba haka ba ne, ba wani kuɗi da aka yi umarnin cewa a biya wa'annan lauyoyi na gwamnati. Daga ƙarshe mai shari'ar ya ce akwai irin wannan shari'a a kotun da tarayya da ke zamanta a Kano. Dogaro da haka ne ya sa ya kori wannan ƙara. Sai dai kuma shari'ar ta zo da wani hargitsi, inda ake yawan yada labaran ƙarya akan wannan shari'a, da kowa dai da nasa irin labarin da ke kawowa. Wani faɗi gaskiya, amma iya kar gaskiya al'amari da muka sani kenan zuwa yanzu. Mun gode ku danna mana subscribing don samun sababbin shirye-shiryen irin wannan.